tafiya waiwaye ki gane manufata ke ce zabina. Ana tafiya waiwaye ka gane manufata kai ne zabina. Sako na zuci gashi nan gare ki zara bayyana. Bude kunnen ki saurare ni ki ji a ko'ina. Da sanki nake alfahari ni zara zayyana. Kin zamta makar zanen dutse sarari mai kara gudun doki dole in kira ki sarauniya. Tun gana tsaya a